nina to ai baka san ina zaka fadi ba ina zaka tashi ba ka ba ka da nana fadi ma ba ka da manzan Allah baka san ita zaka je ka santa ba kuma ka yi da kai kanka gurin sani to wa zai kira ka ba ku ko da ka wanke iga ba yayi nisa baya jin kira nana fadi ma ita ce shugabar ka a yi ku suka yi sanu sanu sai da suka yi sanu tamanin suka rako ta kofar gidan mahaifinta dan shi da kaurin malwanta wata mace ce ta samu wannan Allah ya ga wadatuwa an amra da wannan da ka ce muna kwata
da tsarayya sai dan ga a cikin gidajen wallahi yanzu ba yadda za a ci gaba da cikin rayuwar sai ya da tsara ita ce sai da tsara ba wanda ya kai ta sai ya da tsara ita ce ko mai ku yi hakuri ya abin da zan iya faɗa ke nan.